Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. So gashi nan na shigo cikin cart ɗina kamar yadda kuke gani. So akwai taxes ma da yawa da ban samu na yi ba, amma insha Allah in na gama bidiyon nan zan je din na yi su. So kamar yadda kuka sani an buɗe withdraw na cart wanda suka sa Bitget da farko, daga baya kuma suka ƙara da Get.io da kuma Bybit da wato KuCoin. So waɗanda suke da Get.io wannan bidiyo nasu ne insha Allahu ga yadda za ku tura wato cart ɗinku cikin Get.io wanda exchanger ce mai kyau. So lokacin da aka yi wannan ɗin docs sun ba da kuɗi da yawa sosai. So da fari bari mu shiga wajen airdrop ɗinmu, gashi a nan gurin da aka rubuta airdrop gashi nan na taɓa shi. So sai ka shiga inda aka rubuta exchanges ɗin nan, so sai ka taɓa wajen continue gashi nan na taɓa. So za ku ga exchanges ɗin gasu nan a jere. So wannan ta biyun nan wato Get ita ce Get.io, ita ce za mu yi amfani da ita gashi nan na taɓa ta, na taɓa send here. So in ba ka da ita a cikin wannan bidiyon a description akwai link, sai ka taɓa ka je ka register, an kuma kana da ita sai ka taɓa nan. So gashi nan na taɓa. So su ma gashi nan suna buƙatar UID da cart deposit address da kuma memo, wanda yanzu za mu yi minimizing mu je mu ɗauko a cikin ita wannan exchanger gashi nan na shigo cikinta. So bari mu fara taɓa wajen profile mu shiga mu ɗauko wato UID ɗinmu shine na farko. So bayan ka taɓa nan sai ka ƙara taɓa kan sunanka, so za ka ga UID ɗinka gashi nan za ku ga an rubuta UID, kawai sai ka taɓa nan gurin ka kwafe shi. Gashi nan na taɓa na kwafa. So bari na dawo shaf in zo na sa shi a gidansa na farko, wato gashi nan na farkon nan da aka rubuta UID sai kai pasting ɗinsa, gashi nan na yi pasting ɗinsa. So bayan nan bari mu ƙara dawa mi back, bari mu ƙara back. So ga guri nan a ciki da aka rubuta deposit, kawai sai ka taɓa shi ta nan gurin, gashi nan na taɓa deposit. So sai ka zaɓi wannan na farkon da aka rubuta on-chain deposit, gashi nan na taɓa shi, so shi za ka taɓa. So za ka ga tokens ɗinka nan da yawa. So za ka iya tafiya can sama inda ake sacin gashi nan cryptocurrency, sai ka taɓa shi, sai ka rubuta cart ɗinka. So da ka rubuta za ka ga cart ya fito, su already sun riga sun sa wallet address ɗinsu, deposit address na cart. So gashi nan ya buɗe mana. So sai ka zo ka kwafi nan gurin wato wallet address, sannan sai ka zo ka kwafi memo ka sa su. So yanzu bari mu fara da na farko wanda za ku ga gashi nan shi ma akan ton yake. So dama ka tabbata yana kan ton. So gashi nan na kwafi wato wallet address ɗin nan shine mai yawan nan. So shine za mu sa shi a wato nan tsakiya kenan inda aka rubuta cart deposit address, gashi nan na yi pasting ɗinsa. So bayan nan sai kuma mu ƙara dawowa baya wajen cikin wato get ɗinmu, sai mu kwafi memo, gashi nan wannan na ƙasan shine memo, shi ma gashi nan na taɓa shi. So wannan shine memo ɗin, shine wanda za mu sa shi a inda aka rubuta memo ko tag, gashi nan shi ma na yi pasting ɗinsa. So da ka yi pasting ɗinsu sai ka ƙara zuwa kai confirming sabida gudun matsala, ka duba ka gani sosai. Gashi nan na yi checking. So gashi nan dai komai da komai in Allah yadda lafiya lau ba matsala, kawai sai ka taɓa send. So gashi nan sun ce min you are eligible. So kamar yadda kuke gani yanzu na riga na yi setting ɗin wato contract address ɗina, ko in ce wallet address ɗina kai na wato Get.io a cikin wato cart, wanda insha Allahu a ciki za su tura min idan lokaci ya yi. So wannan ita ce hanya mai sauƙi da za ka shiga ka yi wato deposit ɗin wato cart ɗinka a cikin Get.io. So Allah ya ba mu sa'a, amin.